don haka muke fada da babban murya cewa muna ki game da wannan sakamako da aka ambata yau da aka bayyana cewa an yi zabe kuma an ayyana wayanda suka ci a kananan hukumomi guda 20 mu jam'iyyar APC ba mu yadda ba ko mun yi watsi da wannan sakamako muna kira ga shugaban karma ya shugaban hukumar zabe na jiha wato Ahmad makama ya gaggauta ajiye aikin sa kamar yadda muka fada a taron manema labarai na jiya mun sanarwa duniya cewa ita hukumar zabe ta jiha ba ta da niyyar gudanar da zabe ingantacce kuma karbabbe a idon duniya kuma mun fadi hujjojin mu da shirye-shiryen da ita wannan hukuma ta yi domin ta yi magudi wa zaben da aka shirya ko kuma ta sanar cewa za ta yi a yau kashe abinda muka fada jiya shi ya faru a yau don haka muke fada da babban murya cewa muna ki game da wannan sakamako da aka ambata yau da aka bayyana cewa an yi zabe kuma an ayyana wayanda suka ci a kananan hukumomi guda 20 mu jam'iyyar APC ba mu yadda ba ko mun yi watsi da wannan sakamako mun tabbatar cewa ba a yi zabe ba kadan daga cikin abin da zamu misale da zamu ambata shine a karamar hukumar Toro kayan zabe da aka kai a yanzu haka suna nan a ofishin hukumar zabe ta jiha dake Toro domin an tura jami'an tsaro sun bada kariya ta musamman wayannan kayayyaki kuma sakamakon haka ba a samu an yi amfani da su ba kayayyakin suna nan don haka ba a yi zabe ba a Toro gaba daya don haka abin dariya ne kuma abin mamaki ne a zo a ayyana wani cewa ya ci zabe a wata gunduma ko kuma a karamar hukumar Toro baki daya na biyu a Bauchi local government a karamar hukumar Bauchi inda mutanen mu suka tsaya kai da fata ganin cewa an yi zabe mun mutanen mu sun bibiyi akwatunan zabe a ko ina sannan duk wanda suka ganshi a matsayin ma'aikaci yazo a matsayin ma'aikacin zabe an tsaya an bada kariya kuma an tabbatar yayi abin da ya dace har ma hakan yasa aka sami kada kuri'u a wasu mazabu sannan har aka samu ɗaya daga cikin kansulolin mu na gundumar Hardo mai suna Muhammad Salim Ahmed Yaro a wannan wuri aka yi zabe kuma aka tabbatar da shi a mazabarsa domin an samu an bada kariya ta musamman wa shi wanda muka gane cewa shine mai ayyana sakamako a karamar hukumar Tafa Balewa mun sami canjin kayayyakin aiki ta yadda aka dauki kayayyakin aiki daga wata gunduma zuwa wata gunduma kayayyakin aikin zabe daga wata mazaba zuwa wata mazaba ta yadda idan aka je mazabar sai a samu kayayyakin da aka kawo ba na mazaban bane dan haka sai zama duk abin da aka yi a wurin ya zama wasan yara a ƙarshe muna maimaita muna ƙara tabbatar da matsayar mu cewa muna buƙatan a yi zabe ingantacce wadda jam'iyya wadda al'umman jihar Bauchi za su yarda da shi kuma muna kira ga shugaban karma ya shugaban hukumar zabe na jiha wato Ahmad makama ya gaggauta ajiye aikin sa domin ko ya karya ka'idar rantsuwa da yayi cewa zai yi adalci sannan zai yi zabe a bisa yadda doka ta tanada na biyu muna kira ga ita hukumar zabe ta jiha da ta rusa wannan zabe da ta ce ta gudanar a yau a rusa sannan a sa lokaci domin sake yin wani zabe wanda zai jama'a wato al'umma za ta karba wanda zai karba wurin al'umma sannan muna kira ga gwamnatin jihar Bauchi ta gaggauta rusa jagorori masu gudanar da hukumar zabe ta jiha a yanzu sannan a sake nada wasu wayanda suke za su yi adalci wa mutane kuma za su jagoranci wannan hukuma a bisa adalci kamar yadda doka ta tanada a ƙarshe muna fatan alkhairi wa ƙasar mu Najeriya da kuma jihar Bauchi da jam'iyyar mu ta APC mai albarka assalamu alaikum